na dawo gida da safe abinda nakan gani shine naga na hadu da mutane suna tafiya hanya yawancin su ba su da takalmi a kafa jikin su dukwa ba tabo domin sun scroll ne a kasa sun iya sun wuce sun sira a wannan attack din so dewa suna da ronuka a jiki sai a hanya na gaggawaki mutane wanda an riga an harbe su sun mutu na shiga gidana ba abinda na iya gani an kone komai da komai da kayana da kai everything a gidana ina ta dubawa ko san gambata na da yaro na ban iya gani ba sai da na shiga cikin daki rubebe amin kitchen wanda dama an riga an bari sai na je na samu gawakin su a ciki mun yi rayuwa tare da su suna zuwa gidan mu su yi hira su wuni tare da mu an tunani nake na yadda nake gan tunanin su a gani na sun kawo mana hari domin na daya son su ne da mu musulunta ne kuma na biyu suna tunanin da kaman sun garar da mu sai wurin ya rage musu su yi kiwo kawai abin ya faru sai na ji kaman ubangiji ya yashe ni domin ina gani har nace inda ubangijin Allah ne da gaskiya duk me ya bar wayannan mutane sun zo su mana irin wannan bala'i ina yana ina shi yake Allah yake da shi ba zai doke fansa ba ken da ban zo bita nan ba kam kai naga da ni ma bazin ji dan rayuwa domin kafin tan nan bitan duk ran da na kwanta bana iya yin bici domin tunani na sai ina komawa akan abubuwan da suka faru amma da na zo bita nan sai na samu hankali na kwanta sun iya koyar da mu mu sani cewa Allah ya kan bar wai su abubuwa su faru ne a lokacin da ya ga dama kuma su koyar da mu yadda zamu iya gafarta ma wanda suka yi mana iri wannan rauni wannan koyarwan gaskiya karfafa ni bakadin ba domin a yanzu haka naji a ranna cewa ubangijin Allah ya gafarta musu su ma su samu ceton ubangijin Allah ban so su mutu a zunuban su ba kamar yadda wayinda sun iya samu kansu cikin wannan sananne kamar yadda mun shiga ciki addu'a na shine mu dogara ga ubangiji domin shine komai a rayuwar mu